Labari na 58. Dogaro ga Allah Jari. Wata rana wani sarki yana zaune cikin lambunsa, sai ya ga wata kyakkyawar mace tana wucewa ta gefen lambun. Sai ya tura wasu daga cikin dogarawansa don su ga gidan da wannan matar take. Da suka gama bincikensu akan matar, sai suka dawo suka gaya ma sarki cewa wannan matar wani kafinta ne da yake garin. Sarki bai ɓata lokaci ba, ya tura aka kirawo masa kafinta. A lokacin da Dogari ya gaya ma kafinta cewa sarki yana son ganinsa, jikinsa ya yi sanyi sosai saboda ya san halin sarkin. Ya tambayi Dogari, me yasa sarki yake nema na? Dogari ya ce masa, idan ka je wurin sarki, ai za ka ji me yasa yake neman ka. Kafinta ya haɗiye ransa, ya kama hanya ya je gidan sarki, ya faɗi ya yi gaisuwa. Sarki ya ɗaga kai ya kalle shi sama da ƙasa, sannan ya tambaye shi, me ya sana'arka? Kafinta ya ce, ran sarki ya daɗe, ni kafinta ne tun sama da shekaru 20 nake wannan sana'a. Sarki ya ce masa, ina so ka ciko min buhu 7 da diddigar katako, kuma nauyin kowane buhu ɗaya kilo 100. Ka tabbatar ka kawo min su gobe da safe. Idan har gari ya waye baka kawo ba, to zan sa a filla kanka. Kafinta ya koma gida cikin damuwa da fargaba da zulumi, ya kuwa kasa bacci ko na daƙiƙa ɗaya. Ya riƙa juye-juye a kan shimfiɗarsa, saboda ya san ƙaryarsa ta ƙare, tunda ba zai iya biya ma sarki buƙatarsa ba. Da matarsa ta ga yanayin da yake ciki, sai ta tambaye shi, me yake faruwa ne? Ya kwashe duk labarin ya faɗa mata. Ya ce, kin ga kuwa ai ni kam rayuwata ta zo ƙarshe kenan. Sannan ya fashe da kuka. Matarsa ta rarrashe shi, ta bashi haƙuri, ta ce masa, kai bacci abinka, rayuwar kowa a hannun Allah take, kuma zai rufa mana asiri idan muka yi tawakkali a gare shi. Gari ya waye, kafinta bai yi bacci ba ko na sisin kwabo saboda tsoro. Da sassafe sai ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidansa. Ya firgita matuƙa, ya ce da matarsa, ni kam tawa ta ƙare, ina roƙonki gafara, sai mun haɗu a Darus Salami. Ya yi jarunta, amma fa cikin fargaba. Ya zo bakin ƙofa ya ce, waye? Aka ce masa, dogarin sarki ne, ka buɗe ƙofa. Ya haɗiye ransa, jiki na ɓari, ya buɗe ƙofar. Ko da suka yi ido huɗu da Dogari, sai ya ce masa, ka taimaka ka buɗe shagonka yanzu, muna so ka ƙera makara cikin gaggawa, domin Allah ya yi ma sarki cikawa. Da farko kafinta dai bai yadda da maganar da ya ji ba, sai da ya ga cewa haƙƙan Dogari da gaske yake yi, sannan ne farin ciki ya lullube shi. Dogari ya ce masa, ka yi amfani da katako mai ƙwari sosai, ko nawa ne ma kake so, za mu biya ka. Kafinta ya ce, ai yallaɓai, tun da mai martaba ne ya cika, ni ko sisin kwabo ma ba ni bukata. Darussa: wanda ya mayar da lamarinsa ga Allah, Allah ya ishe shi. Zalunci mugun jari. Hattara da hawayen wanda aka zalunta.